harkar so sinadari. Duhun da ke a idanu ke za ki kawo da shi, zafin da ke a zuciya ke za ki ba da shi. Da ke zana zauna ya ke ta hodar da sallami ya ta gari, ba zan tsallake in je wata ƙasa ba in shige gare. Kyakkyawar tarbiyya iyaye sun baki baki da hadari, kullum roƙo na Allahu ya ba mu ƴaƴaye na gari. Na so ke ganni ya kai na ba kya kunya kan ke da ke nazari, zaman lafiya cikin gida ɗaya in baki dan takwashi.